dauke da tsarin rayuwa baki daya. Qur'ani yana tafiya da rayuwar mutum ne baki daya, tun ranar haihuwar mutum har girman sa, duk abin da zai aikata a duniya, kasuwancin da ke yi, aikin da ke yi, rayuwa da ke yi a duniya har ranar mutuwarsa, bisa shi da za a bisa, rayuwa da ke yi a cikin kabari har zuwa ranar tashin kiyama, duk baki daya. Allah ya hada mu, Allah ya hada wannan a cikin alqur'ani mai girma. Da aljamu ne maluma na wannan zamani da yake kusan kamar muna da gajeren fahimta kaɗan, saboda haka sai muka bar musulunci ya saura kan abubba da mu muka karkashi ne mafi katari a wurinmu. In muka fi da imani da Allah, mutum ya sayar da salloli, shekara yake wuri azumi, yana dan kuɗin sa kaɗan ya fita zakka, sa'annan in yi hajji, muna da duk abin da ke cikin alqur'ani kenan. In mun yi wa qur'ani wannan fahimta, mun yi wa qur'ani gajeren fahimta, wannan qur'ani kuma fahimtar da yake bai dace ba, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi a duniya, ya zo ya samu tattaran larabawa suna cikin wani hali na damuwa, hali na bata, hali na ƙauyanci, hali na komawa baya. Larabawa suna bayan kwari, balarabi ba abin da ya sani sai dai ya bauta manata da guza da manata, ya kare shi abin da ya zotar da iyaye kakannin suka bar shi a kan shi yake tafiya. Amma ku dubi, Allah ya aiko da mutum daya shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya zo, bai tabbata manzon Allah ya je ya yi wani karatu ko ina ba, bai je ya koyi karatun Faransanci ba, wala karatun Jaman, wala Spanish, wala karatun Rasha, wala Turanci, wala wani magana. Abinda manzon Allah ya sani da aka sake da shi ne karatun Alkur'ani. Da wannan Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iya yayi juyar da duniya baki daya, shi ya tabbatar da wayewa, ya tabbatar da faqafa, ya kama da ilimi daban-daban da duk abin da zai taba kama da cikin rayuwa, na daga cikin ilimin bautan Allah. To shi yasa a yau in muka takaita ilimin Alkur'ani, muka ba masallaci kawai, masallaci da wurin sallah shi ne abin da Qur'ani ya tabbatar a kai, kusan in ce wima Qur'ani gajeren fahimta. Rayuwa da muke rayuwa a duniya, Ubangijin Allah da kanshi ya san rayuwa bai yi shaida abu biyu. Rayuwa da muke fama duniya abu biyu su ke rike da rayuwar mutum a duniya: na farko arziki, na biyu abinci. Sauran duka wani abu ne na cikowar rayuwa. Bai yiwuwa mutum ka rayu sai ka ci abinci, bai yiwuwa kuma ka ci abinci sai ka samu kuɗi. In ka samu abinci kana buƙatar kuɗi, kai ka sai da abincin ka samu kuɗi. In kana da kuɗi kuma kana neman abinci, kai da kuɗi na kuma ka sai abinci. Saboda waɗannan abu biyu su suka yi very very important cikin rayuwar duniya. Saboda ka Alkur'ani bai wasa da harkar mutane, kai kawo kasuwancinmu. Qur'ani bai wasa da wannan nukta ba. Qur'ani ya izance kwarai, saboda yadda kowa zai iya rayu duniya, mai arziki ya rayu, talaka ya rayu, wanda ke da abinci ya rayu, wanda ma baya da shi ma ya rayu. Shi Ubangijin Allah ya tabbatar da wata siyasa na daidaituwa cikin zamantakewar mutane. Yace ni da rawayi gariban da shi, in na zo wurin professor ina neman ya taimaka min ya bar rancen abinci in je in ciyar da iyalina. Qur'ani wai professor ya taimaka min in ya bani buhun shinkafa ɗaya, kada ya expect kamar na bashi buhun shinkafa ɗaya da rabi. In ya karbi ɗaya da rabi ya ci riba. In na zo na ce professor ina neman ka taimaka min da kuɗi 1 million ina cikin matsuwa, shin professor ya ce na baka, yace za ka biya? Na ce in wata ya mutu na karbi albashi wurin hukuma. Shin ya ce kan wata ya mutu lokaci? Ya ce in za ka biya, ka biya ni 1.2, saboda inda arziki na wurina da ni ba na yi aiki ka zan samu riba.
shesa ka biya 1.2 na yata saboda ina cikin masuwa sai muka dace muka yi wannan agreement in muka yi wannan kasuwanci riba ya shigo ciki ina da laifi shi ma na da laifi amma da a ce riga na ga professor ya dinka masu kyau sai da ce professor da riga da nake bukata yace ana sai da shi 5 million ne She nace eh professor ina so amma ban yan biya ke she bayan wata bai ce ka biya 6 million she nace eh na yarda tun da wata biyu zan kawo kudin da na karbi wannan rigar na je da shi gida dan da na samu 6 million na kan professor in ya karbi kudin ko ya karbi halal the same interest ya shigo ciki kari ya zo ciki amma in ji al'ummar nan ba ba komai me yasa na ya yi in rayuwa ba da manyan rigula irin haka ba in ban da karfi in sa manya-manyan riguna masu kyau masu ban sha'awa me yasa ban neman iya gurgurun na wani ma sa ko da dan jallabiya na fosu da ake zuwa da shinga na gumama ni ma sa a iya gurgurun na ke ashe za mu ga cewa musulunci bai yi wasa wurin abinda ce taimaka ma rayuwar mutum ba to saboda haka manya aka ga mawdu'i ko topic da za mu yi zance a kai shine entrepreneur Zamu is a general entrepreneur cikin Islamic perspective. Ubangijin Allah ya nuna mana kasuwanci. Kuma Ubangijin Allah shi ya ajiye mana doka. Duk constitution da kaga ana rubutawa duniya da doka. Asali ana sinsinto wasu kalmomi, wasu dokoki a cikin Al-Qur'ani. Sai an sinto su an kawo, sai a yi ma abin gyara. A gara abinda ake so a gara a cire abinda ake so a cire saboda wannan dokar Allah na musulunci da Allah bai dace ma wannan yanayi saboda ka in ka dauki duk constitution duniya baki daya in ka aje kana karantawa sai kana sinto wasu dokoki a ciki asali wannan dokar nan cikin Qur'ani ya fito to Allah ya ce da mu wa ma kana lil mu'minin wa la mu'mina idza qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al khiyarata min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina bi kamata a ce mu'mini namiji ne ko ta mace Allah ya tabbatar da doka ya aje muku shari'a ya kawo muku constitution ya kawo muku law mun ce a wannan doka dan ne ya yi mana mun tafi da dokar nan da Allah amma nan in za mu tafi dokar Allah bai dacewa shi yasa mu aje wannan mun mu kawo namu ubangiji Allah ce ba haka yake so ba wannan aikata kuma yana cikin bata kuma ya dimance sosai Allah kiyaye amin dan ke kasuwanci dole mu kasuwanci kuma dole ne mu taimaka ma juna don Allah da kansa da ya khalice mu bai khalice mu daidai ba ko da rana daya date of birth mu ya dace 4 May aka haifi dukan ko lokaci da aka haifi kowa kuka shiga ma'aikata kai kun yi ilimi makaranta daya kuna rike da takarda certificate daya kuka shiga cikin ma'aikata kowa ko babba ne watakila albashi da kuke karba a ma'aikata daban-daban kuma daya ne ko ya akai wani ya fi wani wani ya fi wani kaga dan wanke ba ka mamaki me yasa ni na karbi albashi na bai sara amma ni da shi duka da Allah ma na fi shi ba sai na fi shi cimbiya amma ina iya matsuwa in je wurin shi ba ya taimaka min haka ubangijin Allah yi da Allah ya yi mu haka ya san ya faddala sashi bisa kan sashi sai ya aje mana in taimako kuma ya zo tsakanin mu mu taimaka wa juna kada mu nemi kare sha Allah ya ce nan wa halallahu albay'a wa harrama arriba Allah ya ba mu dama ya ce duk abin da khalita na abinci masu kyau saboda mutum dai wannan abinci ku ci abin da na khalita muku halalan tayyiba wannan na ce muku wannan halal ne ku ci wannan haramun ne ku daina kar ku ci ku tabbatar da wannan shari'a kada ka tambayi Allah in Allah baka son mu ci me yasa ka halice Allah na nuna mana cewa shine mai girma mai daraja mai daukaka misali saboda mu gani kana iya haifar yara duka yaran ka ne amma wani kana iya bashi wani opportunity cikin yaran ka wannan shaka kunta ta mai waje ya tambaye ka misa kai haka yara na ne dokar da nake so shi in tabbatar a cikin gida dokar da nake so kuma shi in janye a cikin gida
in the Madama Yang, the Chief of the Yong, Bunsun, the Yong, we get everyone that Yakam. Go back to Jayanito, what young Najayu look at Navakusawa, Nakuni will be in Kuna, so Bakusu Lukana Nawani. So the needy papa, Niki, the poo, Nina Kawaka Adunia, Niki, here the Puni, the Wong. In Najima Pali, the Ada, Haka to come, Muki Avada Wangi. She Yahadichi Kalaiti Mona Adam, Yahadichi Kalaiti Mona Haram. One day say haram mubi, one day say haram mulaina. Ko ya aka yi haka mata kowa ya samu abinci da zai ci a duniya. Saboda shi idan aka ce entrepreneur, wanda ne entrepreneur? Idan muka ce entrepreneur, shine idan aka ce entrepreneur, shine mutum ya zauna ya lura yayi dirasa ya dubi yanayin mu na musulmai a yau a cikin unguwar da nake rayuwa ciki ko unguwar musulmai ko jama'an kuma shi baki daya wani abu ne ke damun mutanen mu a yau yi kokari kai bincike ka duba ka dukai dirasa sosai kai analysis dewa ka kano kai abin ga shi mutane ke bukata wannan product ne wannan abu ne zan kyara zan yi in zo da shi kasuwa ana sayarwa ko ko a service wannan abu ne mutane suke bukatar da wani yayi sai ba wanda ya gano wannan sai Allah ya sa kai ya bude ma hankali kai bincike kai dirasa ka gano wannan sai kai doki matakan yanda zaka bi kai ka hallale wannan mushkila cikin zamantakewar musulmai to kai da kai wanda aikin nan kai ake ce da kai entrepreneur kai ake ce maka entrepreneur cikin bayani a takeice idan aka ce entrepreneur shine wanda ke iya kirkiro aiki saboda sauran yan uwa a samu aiki ai shine entrepreneur tunda ya iya duba ya gano either product ko kuwa service da mutane ke bukata jama'a ke bukata sai ya bincike in nai kaza nai kaza nai kaza na iya gyara wanga na iya kera wannan abun mu iya mu yi abu mu packaging shi da kyau mu fito da shi kasuwa mutane su sai da suna bukata so dan ka entrepreneur ko ko a'a wani abu ne ke gudana unguwa abin yadda in mutum ya je ya yi karatu ilimin boko ko ilimin larabci ko wani ilimin ya yi in ya zo shi ya zo ya ce wai hukumar kasa bai nemi mai aiki ya yi ba kuskure ne babba ba mutum siyasa muke yi ba amma za mu zo cikin business perspective wannan kuskure ne ilimin da ka je ka nemi ilimin shi je bude ma hankali ka kirkiro ma kanka aiki aiki mutum ke kawo ma kanshi ba aiki ke biyo shi ba misali muluka mun san aiki da ake kira sa suna laundry shi ne masu wanke kaya suna gogewa dan ka koma cikin internet kai bincike a gwada maka asalin laundry ya ake wannan aiki ya zo wani mutum ne American ne ya yi science ya fita bachelor of science degree yake da kire shi bar ma an ce biology yake da kire shi ya nemi aiki har ya gaji don yana so ya shiga cikin fantin da ya koya abin da ya karanta a jami'a yana neman wannan abin da ya shiga ciki ya yi aiki ya je aiki ma'aikata da dama ba inda aka doke shi wanda suke wurin da sun cika kuma lokacin fenshi bai kai ba kai ba ka yi ka zama jira har rana da shi zai je fenshi sa'an nan a lokuta kawo wurin don kana bukatar kai ma ka rayu cikin haka cikin fira sai ya ga abokan da suna cewa kai ina da riguna ya kai biyar wanduna sun kai goma sun yi lauda yadda sun samu dama in wanke ina jin ciki don ban da lokaci ranar sunday na je wuri kaza don da zan huta ma na yi kaza kuma daga monday zuwa saturday na bize wurin aiki wani ma sai ya je da overtime shi sa kayan ya yi dauda an haka a gida in ya je gari in je zo ya ga kayan shi sun yi lauda shi sau ɗaya da zai sa gobe ya zo da shi shi ya tunani ce a to da zan nemi waɗanda kayan ya kuma da yake ya yi ɗauda ina wankewa ina cajin su kamin in samu aiki da ni nake so a ɗauki
dauke ni akai ni wannan masaraje da cikin babban table a bude ni air condition ina dore ke je ga musu wanda ke da wando in yayi dauda na wanke amma da ka bi kaza jeans ne da ka bi kaza t-shirt da ka bi kaza shirt da ka bi kaza takalmi da ka bi kaza shi aka duba aka kawo mai shi wanke in ya wanke ya kare shi guga idan da ya kai ya karbi kudi she yaga arzikin da shi yake samu a week yafi arzikin da su suke yi ake biyan su da kudin da shi yake samu cikin aikin na a week yafi nasu nan da nan shi labari na kai ga yan uwa a'a ai wanda kayan shi dauda ya ka ni ga kayan na su ni dauda na zuwa cikin wata rudai washe kwashe kawo mai charge da ku she a biya nan da na baji bai jima ba she kai ya gagare shi shi ma gabarin doko ma'aikata suke make ni ya kawo wasu ku ne masu wanki ku ne masu guga shi na ji na rubutawa abin ya zo gagare shi ya kawo masu wanki masu guga da masu rubutawa abin ya gagare shi har ya nemo mota ku ne yan kuke yawo kuna karbo kaya in an guga an wanke an kare in an zara komai an kare ku ku dauki kuna rabawa ku wanda ku karbo kuɗi ku je ku aje bank malam nan da nashe ma'aikata ya yi girma she ga yanzu aikin nan fa ya fi karfin mutum ma ya wanke don wanda ya employ su nan aiki ya gagare su she ne ga general electric company company masu kere kere kayan electric ya yi musu shawara ba ku bi machine kaza kaza da zai iya taimaka cikin lokaci kadan ya wanke min kaya da yawa inda aka samu wayo aka yi mana washing machine kenan kaga cikin kadan kadan ya tabbatar da wani babban aiki da ya zama well recognized job da ana yi kuma ana samun kuɗi kuma ya employ mutane da dama ya go ya kai ma kowane state yana da branch kowane state yana da branch kaga shi wannan wanda abu ya zama an entrepreneur da ya kirkiro aiki shi yasa lokacin da mutum ka kawo kaman there is problem cikin society amma da kan zauna cikin problem da ke damun society nan is either product or service she kai kokari kai bincike ka gano wannan solution nan ka samu aiki yasa idan aka ce aiki idan aka ce job shine mutum ka iya ka identify problem within the society and try to find a solution to that problem that is job job kenan wani ya kare training college ya kai 2 years a yau an ba shi school ya je teach da Allah an je ba shi kan wurin tuku can nisa bai iya zauna wuri in ya je one two shi wuri ya zo gida ya huta one week ya goma one two ya zo gida ya kai 2 years gida sanar da jini fara zuwa ba ce da magana na ce a ai ka still kai kai aiki ka duba cikin unguwan ku school su nawa ke ciki cece wai unguwar su ba su ko daya ce sa gari ya waye motocin da na zuwa ne su saya iyaye ko waye kamo yaro shi kawo in su kuma ne zo ce a fura yaro shi ya hau in su kuma ne zo ce aka suke daukar yara marince ya ka ba 430 zuwa 5 balle mure ba ki zai ruwa yaran ba so ba to iyaye ba su zauna suna sai bakin titi ne suna jira ko Allah yaran yau sun ji ba lafiya ne ko kaza kaza haka wannan ba da gaban cikin unguwan nan akwai problem problem su ne su samu su ce sa in ka iya ka fara su gurin nan ka samu aiki kai ka gure from KG to JHS 3 ka employ teachers ka employ kowa da kowa kuma ka samu guri sosai kaga inda ka samu private schools a yau suke advance suna ci gaba kenan suna duba unguwar din ne wani problem ke unguwa kai ma ka find a solution to that problem ce sa in kai kai wannan shine entrepreneur ce sa a yau cikin zangonnan mu duk baki daya da za mu tashi ko ne daga cikin mu anan ya je yana bincike ya gano me ke damun mutanen zango me kuke bukata ungon me kuke so me ke damun mutanen ku ma shi yi kokari ka samu solution to abin da solution da abin da ke damun mutanen nan ka samu aiki kuma idan mutum ka samu aiki in ka samu jawabin ka kare aiki shine abin da kowa ke ciki dukkan mu anan dukkan ma'aikata ne kowa na aiki daga wanda zai ka maka cewa aiki na kaza ne aiki na kaza ne aiki na bai tafiya aiki na kaza ne aiki na kaza ne me ke kawo mana wannan irin waɗannan tunani akwai wani abu da ubangijin Allah ya ba kowa
da Allah ya halice ka ba wanda ubangijin Allah ya rayuwa Allah ya ba kowa turawa na ce da shi potential